Sarki Mechanic. Wannan sai ka tsorata mu. Adam A Zango, wani irin kuɗi kake nema? Na a ci a sha ne kawai. Oke, yaushe za ka yi aure? Sai dai wani ikon Allah. Jamila me ya faru? Ba san mutumin nan nake yi ba. Kafin ki fara fim mece sana'ar ki? Tallan tuwo nake yi. Oh, ba sana dawo kanki. Me yasa kake son ka saka kanka akan abin da bai haife ka ba? Amma kin taɓa yin makaranta kuwa? Ai ba a rabu ba boko. Wallahi ba na neman duniyan babu na neman lahira. Da turanci in zan kira ka baby na, da larabci kuma sannu nurin kalbi na, faransanci ma shiri. Kar da ki sake kula ni, an samu rana.